Shinkafi ne garin alfarma, garin da ke da kaunar manzo. Gari na gwamna Mazda ADC Usman Aje yana gaida ku. Shinkafi ne garin alfarma, garin da ke da kaunar manzo. Gari na gwamna Mazda ADC Usman Aje mun gaida. Shinkafi ne garin alfarma, garin da ke da kaunar manzo. Gari na gwamna Mazda ADC Usman Aje yana gaida. Bismillah fari na sa Allah tabaraka rabu dan kaina. Salati rabbana kai ninki gun shugaban mu baban nana. Alihi na sada sabon manzan mu ne cikar burina. Domin sadafaɗi da basira kaban makar da zan magaina. Ta zaga lunguna har sako da ƙauyukan da ke yankina. Shinkafi ne garin alfarma, garin da ke da kaunar manzo. Gari na gwamna Mazda ADC Usman Aje mun gaida. Assalamu alaikum al'umma ta gari na gare ku ga wani sako. Na san kuna da kyawun aniya gun dan gida bare ma bako. Kaji kun riko da al'ada tarewar gwara da addinin ku. Hakan yasa kuke cin nasara ko ina ke ta labarin ku. Shinkafi Zamfara kun yi fice na shi da babu mai kushe ku. Shinkafi ne garin alfarma, garin da ke da kaunar manzo. Gari na gwamna Mazda ADC Usman Aje mun gaida. To kusan da lokaci bako ne, yau mu ne gobe ba mu ne ba. Ni farin ciki na har ko yaushe sana'ar da kun rike ne duba. Manyan mu har zuwa yaran mu duka ayyukansa ba sa zamba. A cikin su wasu ɗinkin hula, wasu tela har a caɓa duba. Neman halak suke ko yaushe, shinkafi ba su yi magaba. Shinkafi ne garin alfarma, garin da ke da kaunar manzo. Gari na gwamna Mazda ADC Usman Aje mun gaida. Bangare na noma in kun dubi al'ada ta mu ce ba wasa. Zamu noma masara har dawa, wake ko babu mai yin gasa. Shinkafi ba garin da ya kai mu noma na auduga duk rasa. In za a yi batun shinkafa to nan tabara ya yi ikonsa. Shinkafi rabbana ya ba mu wallahi mun wuce mai gasa. Shinkafi ne garin alfarma, garin da ke da kaunar manzo. Gari na gwamna Mazda ADC Usman Aje mun gaida. Ilimin Muhammadiya mun sama kurrekonsa ba ma wata. Mata mazan mu fannin boko muna yi a gida da makauta. Kwasi da sankuwa in kaɗa mun rarraba su sai kai tsinta. To abun nufi a nan matan mu da mazan mu ilmi ba su da kita. Shinkafi rabbana mun gode ya ka kara al'ummata. Shinkafi ne garin alfarma, garin da ke da kaunar manzo. Gari na gwamna Mazda ADC Usman Aje mun gaida. Fannin siyasa in kun duba muna da masu yin kishin mu. Kamar mamu da ɗana Aliyu Shinkafi masu yana kishin mu. Alhaji Usman ADC Aje ya wallahi na kishin mu. Lokacin rikon ciyaman nashi Shinkafi babu mai damu mu. Allahu kara musu jagora a ko'ina suna kishin mu. Shinkafi ne garin alfarma, garin da ke da kaunar manzo. Gari na gwamna Mazda ADC Usman Aje mun gaida. Bangare na hakuri gun jama'ar da garin mu za a yau dubawa. Ko da ce ana cutar su ra'ayinsu babatun ramawa. Domin ga rabbana sun kaje lamarin su ba su yin canjawa. Shi yasa ko da yaushe ilahu hankalin su ke ta yin kwantarwa. Yalwa ta arziki sun samu wata barakai ta ninninkawa. Shinkafi ne garin alfarma, garin da ke da kaunar manzo. Gari na gwamna Mazda ADC Usman Aje mun gaida. Jama'ar gari na Shinkafi ɗin kai na kushi yake burge ni.
ku ƙara raɗe kan kuma kauta babu wanda zai muku rauni domin kuna sani ran da aka yi gini ranar aka yi mai zane sai ku zama kamar katangar karfe domin kuna ga ya wuce tarni wai shigo ciki zai gane shinkafi walla mun wuce rani Shinkafa ne garin alfarma garin da ke da ƙaunar manzo gari na gwamna Masta ADC Usman Ajiya mun gaida. Masarautar mu ni na shaida da waya samu mai zarce ta sarkin mu ya zame muna jigo a gari baya barin aikyauta sarki Muhammad Isa makwashe shinkafi shi yake mulkinta dawisu mai adan zinari sarkin da ke ta kwana bauta Allah ka kara sarkin mu shinkafi dan yana kishinta Shinkafa ne garin alfarma garin da ke da ƙaunar manzo gari na gwamna Masta ADC Usman Ajiya mun gaida. Muna da malamai tsarkaka masu ilimi da tsoron Allah suna tuni ga al'ummar mu domin mu dinga bautar Allah da tarbiyar su sun hore mu gare su sai mu ce madalla malamai na ilimin zamani kokari kuna yi masha Allah bana ka kara daga malamai na garin mu su fi karfin mola Shinkafa ne garin alfarma garin da ke da ƙaunar manzo gari na gwamna Masta ADC Usman Ajiya mun gaida. Maganar tsaro garin shinkafi security suna aikinsu sojojin mawar da 'yan sandan mu jama'a suna yawan aikinsu shawara ku kara jajircewa domin ku kare duk haƙinsu dan jarumi a fannin aiki na shaida ya wuce su Allahu jalla ga bayan ka taimake su kan aikinsu Shinkafa ne garin alfarma garin da ke da ƙaunar manzo gari na gwamna Masta ADC Usman Ajiya mun gaida. ga 'yan uwa muna da zumunci a gare mu babu wani ɗaya bare da kaga sha'ani ya taso da 'yan uwa muke yi tare gari na shinkafi kwai sabata da wadar garin mu mun shashare Allah ya saka wa kakanni mun zama tsintsiya ɗaya ɗaure alhamdulillah garin shinkafi zamfara su ta muna nan tare Shinkafa ne garin alfarma garin da ke da ƙaunar manzo gari na gwamna Masta ADC Usman Ajiya mun gaida. Alhamdu rabbana na gode waƙar ga yanzu ta zo ƙarshe ka sa ta zagaye shinkafi kowa ya ji ta tamkar tashe kabiru dike ni ne waƙar dan kar ku je kuna ta tashe mahe isa ka yadda nauyin waƙar ga ya wuce mai kushe zani ce da ku na gode shinkafi gunmu ta zama tushe